بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. أمة مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A kwanakin baya na yi wani bayani a Facebook cewar akwai wata kwangila sabuwa wadda maƙiya addinin Allah suka ɗauki nauyinta, ake ƙoƙarin shigo da ita cikin arewacin Najeriya, musamman ga 'yan uwa musulmi, don ƙoƙarin ƙara raba kansu da farar da sabuwar fitina da sunan Hausa ko kuma kishin harshen Hausa ko ƙabilar Hausa. Wannan kwangila ba wani abu take sa a gaba ba illa ƙoƙarin cusa wa 'ya'yan musulmi gaba da ƙiyayya tsakanin juna. Soyayya da take tsawon shekaru tsakanin Fulani da Hausa, da kyakkyawar alaƙa da zamantakewa wadda Shehu Usman radiyallahu ta'ala anhu ya kawo ƙarshen duk wata fitina ta ƙabilanci a wannan ƙasa, ya shimfiɗa adalci da koyarwa irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan ƙasa, ya zama tsakanin Fulani da Bahaushe ta zama kamar wata bishiya ce wadda ta murɗe, ko ka ce kamar igiya, murɗewa ce ta igiya. Babu ta yanda Bafulatani zai iya fita daga Hausa, babu ta yanda Bahaushe zai iya fita daga Fulani. To duka irin taɗewa da ake wa al'ummar musulmi, an yi wannan ba a samu nasara ba, an yi wancan ba a samu nasara ba. To yanzu akwai wasu suna nan an ɗauki nauyinsu, tun suna yin abin a cikin group na WhatsApp, to yanzu sun fito Facebook suna ta bayyana ɓatanci da wato cin mutunci ga Shehu Usman radiyallahu ta'ala anhu, da kuma irin hidimar da yi wa addinin musulunci ake so sai an lalata ta, an canja tarihi ya koma wato an mai da Shehu Usmanu kamar wata ta'addanci, kamar wani ta'addanci ya zo ya yi ma a ƙasar Hausa, da ɓarna ya zo ya shimfiɗa, wanda duk wani mutum mai hankali ya san wannan abu ne wanda yake wato na rashin hankali, abu ne wanda yake hankali ma ba zai karɓe shi ba, abu ne wanda yake mutum komai adawarsa, komai kafircinsa, in dai an ambaci Shehu Usmanu ba abin da zai zo ransa, ba abin da zai zo ƙwaƙwalwarsa sai ilimi, sai addini, sai jihadi, sai tarbiyya. To amma waɗannan mugayen mutane da aka ɗauka ba su da aiki sai zagin Shehu Usmanu da cin zarafinsa da ƙoƙarin lalata wato irin koyarwa da yi da irin hidima da yi wa addinin musulunci, ba su da wani aiki sai wannan. Daga cikin irin waɗannan maƙiya addini akwai wani mutumi da ake ambatansa, ake ce masa Professor Ado Muhammad. Shi wannan wani mutumi ne wanda yake malami ne na jami'a a ɗaya daga cikin jami'o'in Nijar, wanda yake sananne ne a can guraren. Akwai wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin na Nijar, wanda a cikin wannan hirar da ake da shi yake ambatar cewa Shehu Muhammadu Bello wato yana magana ne akan irin gudunmawar ilimi a ƙasar Hausa da kuma tarihi na yaɗuwar ilimi a wannan ƙasa tamu ta Hausa, sai yake ambatar wata jami'a da ake ce mata Jami'ar 'Yan Doto, wanda ya ambace ta da 'Yan Doton Daji. To sai yake faɗa cewar Muhammadu Bello, wato yana nufin Shehu Muhammadu Bello kenan, ɗan Shehu Usman bin Fodiyo, shi ne ya zo ya ƙona wannan jami'ar, ya kakkashe malamanta saboda ba su yarda da jihadi ba. Wannan ce maganar da ya faɗa. To abinda yake cikin wannan magana wani sharri ne a ciki a ɓoye. Mutane za su dinga tambayar, to me yasa za mu ba da muhimmanci akan wannan magana? Me muhimmancin wannan magana? Wannan maganar tana da muhimmanci domin wani sharri ne a cikin ta a ɓoye. Menene sharrin? Shi ne so ake a nuna wa al'umma cewar wato jihadin Shehu Usmanu jihadi ne na ta'addanci. Kaga ilimi ma ya zo tarar, jami'a ya zo tarar,
ta ilimi da malamai ya kashe su, ya ƙone wannan jami'a, ya ƙone littafanta, wanda wannan sharri ne da ƙage da kuma ƙirƙirar abin da ba haka ba a tarihance, wanda a matsayinsa na profesa bai kamata a ce an ji irin wannan maganu daga bakinsa ba. Da haka na ɗauki wannan magana, wanda dama daga malamai ma sun yi raddi. To ina daga cikin waɗanda suka yi raddin wannan magana tasa a fuska ta ilimi, kasancewarsa malamin jami'a har yana da martaba ta profesa. Muka tattauna matsalar a ilmance, aka fito da haƙiƙanin abin da ya faru a wannan lokaci. To wannan ya sa wannan raddin da aka yi alhamdulillah ya samu karɓuwa, ya yaɗu a duniya. Su waɗannan maƙiya addinin Allah abin kuma ya masu ciwo, don haka suka ɗauki wannan raddin suka yi wato cin mutunci a kansa, don ba zan ce raddi ba ne, sun ambace shi da raddi amma ba raddi ba ne ba, hauragiya ce da zagi da cin mutunci ƙari a kan ma abin da shi wancan mutum ya yi. Wata mata ta yi maganganu a zuwa raddi take, amma cin mutunci ne da zagi kawai, wanda zan ɗan saka muku kaɗan daga abin da take faɗa, sai kuma na ƙarasa da cika mana wani ƙarin bayani da muka samu daga ɗaya daga cikin manyan malamanmu, wato Malam Abdulkadir Sa'id Ama, wanda ɗaya ne daga cikin manyan malamai a ƙasar Nijar, kuma malami ne, lecturer ne a jami'a ta An-Nahdha Al-Alamiyya a wannan ƙasa ta Nijar. To insha Allahu zan saki kaɗan daga cikin maganganu na irin waɗannan mutane don ku ji da kunnenku irin abin da suke yaɗawa na ɓarna da sunan yi min raddi. To daga baya kuma sai na saka muku babban malaminmu kuma Shehu Abdulkadir Sa'id, don ya ƙara warware mana asalin wannan rigimar, wai ya haƙiƙanin wannan rigimar take, ya abin yake a tarihi na gaskiya ingantacce, saɓanin yadda waɗannan azzalumai suke yaɗawa. Kai idan kana kama za ka yi rashin kunya akan Farfesa Ado, ni ce zan fito in mayar maka martani. Baka isa ba Ado ma, Farfesa Ado ikalle ka ba, kai me waye kai? Kai baka kai ma karan kaɗa miya ba fa. Kai baka kai karan kaɗa miya ba. Ko ni abin da isa har zan sauka in baka martani akan ka taɓo guri mai tudu, wanda ko ka san takalmin da Ado ike sakawa ya fi ɗan Fodiyo mutunci, ya fi Bello ɗan gidan ɗan Fodiyo mutunci, domin a hannun Farfesa Ado babu jini, bai taɓa kashe mutum ba, bai taɓa kashe mutum ba, bai ci amana ba. To saboda haka ka daina shishigi, ka daina ƙarye-ƙarye, ka daina nema ka rufe kashi da leda. In aka tsaga wari sai ya fito, ba yanda za ku yi Fulani. Ɗan Fodiyo ta'addancin da kun yi shekara 200 kuna so ku rufe, amma gaskiya ba za ta taɓa ɓoyuwa ba, sai ta fito. Ita kuma ƙarya ramin ta ƙurarre ne. Allah ya ƙasƙantar da ku, ya wulaƙantar da ku, ya nuna mutane gaskiya. ‘Ya'yan Fulani, ɗan Fodiyo ta'addanci a ƙasar Hausa. Ina so zan tambaye ka, kai ɗan Fulani da kake cewa Farfesa maƙaryaci ne, ga cikakken maƙaryaci nan ɗan Fodiyo. Yanzu ɗan Fodiyo in kana da kunya, kana da mutunci, har kai mana firawai ya shigo, ya zo, ya aiko, idan ba a yadda ba zai shigo. Waye shi? Tunda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya mutu, babu wani annabi a duniya. Manzan Allah ne annabin ƙarshe. Waye shi ɗan Fodiyo za a bi shi? Waye shi ɗan Fodiyo za a bi shi? Waye shi Bello ɗan Fodiyo za a bi shi? Abin da fa yanzu jikokin ɗan Fodiyo suke a ƙasar nan shine fa ɗan Fodiyo yi. Amma in zama mai adalci, su Turje, su Ɓaleru ko Aleru tukunna ba su kai gacin da ɗan Fodiyo yi kai a ta'addanci ba. Domin ta'addancin da ɗan Fodiyo yi a duniya ba da wanda za a haɗa da Hitler. Domin Hitler ne ƙona Yahudawa a cikin oven. To kuma Fulani kun zuba fetur, kun ƙona Hausawa, kun yanka Hausawa. Abin da fa yanzu kuke, wannan littafin faɗan Fodiyo ne, faɗakarwar ɗan Fodiyo ce. To ina ja maka hankali, na faɗa maka takalmin Farfesa Ado ya fi Bello ɗan Fodiyo daraja, ya fi ɗan Fodiyo daraja.
iya wannan raddin kawai da zan mayar maka, dan nan gaba in za ka yi maganar bahaushe ma kawai ordinary ba ma farfesa ba, ka san maganar da za ka faɗa. Farfesa ba zai mayar maka martani ba. Ni Kaltum Alim Bajitami, bahaushiya gaba da baya, musulma gaba da baya, ni ce na mayar maka martani. Zan maimaita maka kujerar da farfesa Ado ike wannan maganar, na rantse da wanda numfashina yake hannunsa, astaghfirullah, da wanda numfashina yake hannunsa, ya fi ɗan fodiyo tsarkaka, ya fi Bello ɗan gidan ɗan fodiyo tsarkaka. Ɗan fodiyo cikakken ɗan ta'adda ne, kuma fasiki wanda i ƙona littattafan addinin musulunci, iyanka malaman addinin musulunci, kuma i ebi mata i kai masallaci i musu faɗe, izatile kamar yanzu Tirja da Aleru suke. Ina so in jawo 'ya'yan Fulani hankali, ku yi taka tsantsan da Hausawa. Da kun ci lalai, Hausawan yau ba su ne Hausawan jiya ba. Duk wanda ike son kansa da lafiya, i nesa da Bahaushe. 'Ya'yan Fulani, ku yi taka tsantsan da 'ya'yan Hausawa. Ta'addancin da kuka yi mana na shekara 218 ba Bahaushen da bai sani ba. Muna sane kawaici irin namu, haƙuri irin namu, ya sa muka yi shiru. Amma yanzu lokacin da ya zo, za mu ajiye ku a mazanin da kuka cancanta, mu saka ku marasa daraja, marasa mutunci, marasa sanin alheri. Kai in kana da kunya har ka yi zancen wani farfesa, ka ƙaryata shi? Ka isa? Kai waye? Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Gaskiya yanayi na taɓarɓarewar tsaro a yanzu da kuma irin hannu da ke da wasu daga cikin hulani cikin shi ya sa da dama daga cikin makiya addinin musulunci na turawa da 'yan koransu a ɗaya hannu da kuma a ɗaya ɓangare wasu daga cikin musulmi wanda ba su da cikakken labari ko ba su da cikakken masaniya game da wane ne Shehu Usmanu dan Fodiyo, Allah ya ji ganshi da rahama, sai suke ƙoƙarin danganta wannan tashin hankalin da ake yanzu, wanda Hilani wasu daga ciki suna da hannu, suke ƙoƙarin danganta shi da wato irin jihadi ko kuma aiki wanda Shehu Usmanu dan Fodiyo ya yi, alhali kwata-kwata hanyar su ba guda ba. Shehu Usmanu, Allah ya mishi rahama, malami ne, ya yi jihadi, ya jaddada addini a ƙasashen nan na yammacin Afirka. Ya bambanta da wa'annan 'yan tsageru, 'yan ta'adda, 'yan shaye-shaye, wa'anda su kansu 'yan koren turawa ne da ake amfani da su domin a hargitsa ƙasashenmu na Hausa da sauran ƙasashe na musulmi na yammacin Afirka a daidai wannan lokaci. Shi dai abin da ake so ga mutum duk lokacin da za ka magana kan abu, to Allah ta'ala ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kada ka bibi abin da baka da masaniya game da shi. A baya-bayan nan hira da wasu gidajen rediyo suka yi da Farfesa Ado Muhammad ya hudu da dama daga cikin hatta musulmi wa'anda ake ganin sun kamar alamun sun fahimci wani abu na addini. Tunda shi matsalar Farfesa Ado Muhammad yana da matsaloli guda biyu. Matsalar shi ta farko Kiristani. Da wahala Kirista ya adalci akan Shehu Usman dan Fodiyo, saboda Shehu Usmanu an san shi mujaddadi ne na musulunci, ya yi jihadi, ya kafa daula, kuma ya yaƙi dukkan abin da yake kafirci da shirka da bid'a. Duk da lokacin da shi Shehu ma ya aikin shi babu Kirista ko ɗaya a ƙasar Hausa. Shehu hayyar bar duniya Kirista bai taka ƙasar Hausa ba. Kirista na farko ya shigo ƙasar Hausa ya zo Sokoto shine har Clapperton lokacin Muhammadu Bello 1826, kuma a nan Sokoto ya rasu. Shi ne Kirista na farko da ya shigo ƙasar Hausa, amma kafin shi wani Kirista bai zo ƙasar Hausa ba. Kenan Shehu har ya rayuwar shi ya rasu ma bai haɗa hanya da Kirista ba, kuma babu Kirista ko ɗai tilo a ƙasashenmu na Hausa. Amma wannan Ado Muhammad kasancewa shi Kirista na ɗaya, kuma kasancewa shi kamar yana da kishin ƙabila na Bakatsine ne, kuma gaba za mu ji irin matsala wadda aka samu musamman da daular Katsina tare da rikicin da aka yi da Shehu. To hakan ya sa kwata-kwata bai yi adalci ba cikin hirar da aka yi da shi. Ado Muhammad Farfesa ne, ya yi zama shugaban jami'a ta Tawa a nan Nijar shekaru da yawa, kuma a nan ma ya yi abubuwa da dama na gwadin kiyayya ga addini, kamar hana gina masallaci da ya yi, ya sa shahadin dole sai an gina coci.
sa'annan za a gina masallaci. Wannan ni shaida ne akan haka. Kenan kaga ba yadda za a yi adalci. Wa illa maganar da yake ta cewa akwai jami'a ta yan doto a Katsina, babbar jami'a ce da manyan malamai, wannan ba gaskiya ba ne. Kafin shi Ado Muhammad da ma ba musulmi ba, da manyan masana tarihi waɗanda suka yi yawo domin haɗa tarihin ƙasashe, musamman ƙasashen musulmi, sun ambato yankuna na yankin Sudan, wato wannan yanki namu na yammacin Afirka na baka fata, inda ilimi na addinin musulunci ya bunƙasa ya haɓaka, amma ba su ambato 'yan doto ba. Kaga Jalaluddin Sayuti, Allah ya ji kanshi da hama, babban malami ne masanin addini, ya rubuta littafi sama ga 600, ya rasu hijihana da shekara 911. Ya zo Kano, ya zo Katsina, ya zo Agadas, ya je Tambuktu a Mali, amma ba inda ya ambato cikin rubutu. Har wasiya ya ga sarkin Agadas lokacin da kuma sarkin Mali da sarkin Katsina da sarkin Kano bisa yadda za a daidaita sha'anin wato mulki da kuma adalci ga talakawa. Amma bai yi magana wata jami'a ba da ke 'yan doto a Katsina, bai yi magana ta ba saboda babu ta. Haka a Sheikh Abdulkarim bin Abdulrahman Al-Maghili, babban malami ne na Maroko, shi ma ya zo ya yi kwanaki da yawa a Agadas, ya zo ya zauna Kano, har rubuce ya yi, ya ba su matsayin wasiya ga sarkin Kano na lokacin, kuma ya je Tambuktu, kuma sun haɗu a Tambuktu da shi da Jalaluddin Sayuti. Amma shi kan shi ba inda ya magana akwai wata jami'a da ake ce ma jami'a a 'yan doto. Kenan magana akwai wata jami'a ta musulunci mai ilimi da wannan ƙarya ne kawai, wato ƙarya ce ta tarihi, wadda shi a matsayin shi na masanin tarihi bai halatta ya wannan ƙarya ba a fannin ilimin tarihi. Menene ya faru a 'yan doto? Abin da ya faru, shi Muhammadu Bello da ake tuhuma ya yi magana a kai, kuma ya yi rubutu a kai, kuma ba yadda za a yi a ce kamar wanda ke da hankali da masu saurari shi dan wato Ado Muhammad a hankali, bai yiwa ka ce kamar dare guda an zo an rusa jami'a. Ka ɗauki misalin jami'a kamar jami'a ABU ta Zaria, ko jami'ar Bayero a Kano, ko jami'an nan ta dan dukkan dan Kulodo a Maradi. Ka ce dare guda an zo an kashe duk malamanta kuma an ƙona littafin. Ya aka yi malaman duka suka haɗu wuri guda dare guda? Kuma ya aka yi duka littafansu suna nan kuma aka ƙona gaba ɗaya? Ya aka yi almajiransu ba su fita da wasu daga cikin littafai ba, ko kuma ba su yi rubuce-rubuce ba don su yi bayanin yan abin da ya faru? Dare guda jami'a a ce dare guda an zo an kashe duk malamanta suna nan wuri guda, kuma an ƙona littafansu, kuma yanzu ba littafi ko ɗaya, ba malamin ko ɗaya, ba ɗan shi ko jikan shi ko almajiran shi ko ɗaya wanda ya tsira. Kaga magana ce wadda mai hankali da ya ji ta ya san ba haka ba ne. Abin da aka yi a 'yan doto ƙauye ne, wanda wannan ƙauye kuma tsangaya ce wanda magahada makaranta Ƙur'ani sukan je su tare a nan wurin da sauran al'umma. Akwai Hausawa, akwai Fulani, akwai kowa, ana karance-karance. Lokacin da rikici ya tashi aka karya, Umar Dallaji ya karya Katsina, ya anshi Katsina, mulki daga Katsina, sarkin Katsina ya gudu. To dama a nan 'yan doto sun tare wasu mayyan 'yan tsibbo wa'anda ke musu aiki na tsibbo domin su samu nasara akan Shehu Usmanu. A daidai lokacin shi kuma Shehu Usmanu ya ɗauki ƙudurin zai zo ya yi babban taro. Wannan duka magana da nake tsakanin shekara ta 1807 zuwa 1808 aka yi haka. Shehu zai zo ya yi wani taro a nan Magama, wannan dai Magama ta yanzu, wadda shi Muhammadu Bello ya ambato Magama a cikin Infaqul Maisur, littafin da ya rubuta na tarihin wannan gwagwarmaya da aka yi. Zai zo ya taro a Magama da sojoji da ke aikin jihadi a Kano da Katsina da kuma wasu daga cikin yankunan Zamfara da Gobe da aka ansa. To kasancewa Shehu ya samu uzurin rashin zuwa, sai ya aiko Muhammadu Bello. Muhammadu Bello da ya zo sai ya samu labarin cewa lalle an anshi mulki daga Katsina, daga Kano ma tana shirin faduwa. Amma a nan 'yan doto akwai wasu tsageru suna kiran kansu malamai da kuma suke ta bayani na suka da aibi da cin mutunci ga Shehu, kuma suna nuna kiyayya su ga dukkan wani mai ba da goyon baya ga Shehu, kuma suna da awan malinta. To sai Muhammadu Bello ya ce a to ai ba yakin su za a yi batun da suna ce ma kansu malamai, ni zan je in yi tantaunawa da su,
ya ce in muke akan gaskiya shikenan sai su bi mu, in kuma suke akan gaskiya tunda sun ki hakan su malamai shikenan mu sai mu bi su. Ya aika musu sako, suka koho dan aike, suka yi wulakanci, suka nuna su a duniya da lahira ma ba su fatan su haɗu da Shehu Usmanu ko da Muhammadu Bello ko da Abdullahi na Gwandu. Kuma suka ci gaba da kisan gilla da kuma wulakanci ga dukkan wani wanda ke nuna ra'ayi ko goyon baya ga aikin da Shehu ke yi. To ƙarshe dai da ja'in ja ta kai ja'in ja har ta kai ga buga in buga. Muhammadu Bello ya fahimake su, aka yi yaƙe-yaƙe kuma aka yi galaba a kansu. Dama 'yan kore ne 'yan tsibbo na shi sarkin Katsina. Wannan tarihin kuma shi da kanshi Muhammadu Bello ya bada shi cikin littafin Infaqul Maisur Kadiba safaha ta 243. Kenan kaga a takaice magana wata jami'a ko kuma wani ilimi da yaushe ne Muhammadu Bello ko Shehu zai zo ya haɗa da ilimi, wanda asali shi abin da yake na jaddada ilimin ne. To a takaice kenan wannan shine magana wadda akan bayanai wannan na hudu, wanda shi wannan da ake kira farfesa a tarihi, wanda bai kamata ba a samu irin wannan bayanan daga bakin shi, kuma har wasu daga cikin musulmi suke huduwa da wannan bayanan. Wallahu a'lam.